Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel na IB1 TV. Insha Allah IB1 TV yau zai nuna muku yadda mutum zai dan samu kuɗaɗe a cikin wannan website ɗin mai albarka. To ba tare da ɓata lokaci ba, an kai sabon shigowa ne cikin wannan channel ɗin, ka duba daga gefen ka na dama akwai alamar subscribers, wata alama ja, ka danna mana subscribers, za su baka option ɗin ka danna mana alamar ƙararrawa, za ka ganta ita ma sai ka zaɓi all, domin ita ce za ta bamu ƙwarin gwiwar sawo muku sabon ayyukanmu. To yanzu zan nuna muku wadda mutum zai yi rijista a wannan website ɗin, kuma ya samu, da ya yi rijista su bashi $20 ko kuma $15 da zaran ka yi rijista. To a cikin wannan guda biyun za ka ga sun iya baka guda ɗaya. To yanzu za mu je mu nuna muku yadda za ka yi rijista ba tare da ɓata lokaci ba. To zan aje muku kuma link din wannan website din a cikin description din wannan bidiyon. Ko dai ku biyo mu cikin wannan bidiyon tun daga farkon sa har ƙarshen sa, gashi nan za mu fara bidiyon. To bayan an turo maka link din a cikin WhatsApp kamar haka, gashi ga wannan shine link din. Bayan an turo maka link din kamar haka, kuna gani shi, za ka zo ka danna kansa kamar haka. Gashi nan mun danna kan link din, gashi mun shiga, za mu shiga. Ba wani wahala gare ba, insha Allah yanzu za ga an gama, an wuce wurin. Yau kun ga ya dawo mu cikin wannan website din. To gashi nan za mu fara yin register. To idan ba gane ba, ka dan ƙara buɗa shi kamar haka. Yau ga wajen register nan daga ƙasa hannunka na hagu an sa register. To za ka zo ka danna wannan register ita ma kamar haka, sai ka jira. Yau idan kai sabon shigowa ne cikin wannan channel din namu mai albarka na IB1 TV, to yana roƙonka da ka danna mana subscribers. Ka duba hannunka na dama, za ka ga wata alama ja, ka danna mana subscribers, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, domin shine zai bamu ƙarfin gwiwar kawo muku sababbin ayyuka. Yau bayan ka danna wannan register, zai kawo ma wannan action din ga sunan guda 3. To za ka zo ka saka username ɗinka na farko a nan. Za ka zo ka saka username, gashi mu ma za mu sa namu username din. Wannan shine username din mu, gashi nan mun saka. Nan kuma za ka zo ka yi creating din password, gashi nan za mu creating din sa, mu sa password din mu. To bayan ka saka nan ma, za ka zo ka saka Gmail. Za ka zo ka saka Gmail ɗinka, gashi nan a nan za ka zo ka saka Gmail. Gashi a nan gurin za ka zo ka samu, za ka sa Gmail ɗinka. mu ma gashi nan za mu sa namu Gmail ɗin. Yanzu gashi nan mun sa wannan Gmail din namu kamar haka. To bayan mun sa Gmail din mu kamar haka, daga nan gefen ka na dama za ga inda aka saka registration. To za ka zo ka danna wannan registration din kamar haka. Yau gashi nan yana processing, yana so zai bude. Yau in kai sabon shigowa ne cikin wannan channel din na IB1 TV, to IB1 TV yana roƙonka da ka danna mana subscribers, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, shine zai ba mu ƙwarin gwiwa kawo maka an sababbin bidiyo kan. Yawa bayan ka danna register, ta buɗe ta kawo ka nan, gashi nan gurin. To alamun ka yi register ka kenan. Amma idan ka ga ka sa username ɗinka an zo ka zo ka tura komai ka sa, ka ga bai wuce ba, za ga kawo maka wani jan rubutu, alamun bai yi ba kenan. Wani ya amfani da wannan username din wanda ka yi amfani da shi, za ka iya canza wani username. In sunanka Umar, za ka iya sa Umar, ka sa lambobi, ko kuma ka sa da wani abu wanda kai za ka gane. In Khadija ce ma, in mace ce za ta rijista, ita ma sunanta kamar Fati ko Hafsa ko Haji ce, idan ta sa sunan ta ga bai wuce ba, to alamun wani ko wata ta yi amfani da wannan sunan username din, sai dai ta canja. Kuma da
da tunda to yanzu gashi mun riga mun yi wannan register, mun riga mun yi wannan register. Yanzu za mu zo mu yi login. Gashi nan zan aje muku link din wannan bidiyon a description. Duk wanda zai je ya register ya je ya kai dai ka tsaya kalli wannan bidiyon dake tun daga farkon sa karshen sa. In kai sabon shigowa ne cikin wannan channel din, muna roƙonka ka duba daga gefen ka na dama akwai alamar subscribers ja, sai ka danna ta kai mana subscribers, sannan za ka tuno maka alamar ƙararrawa, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Yawa yanzu za mu zo mu yi login don wannan ɗinsa. In ba gane ba za ka iya ɗan zuƙo abin kamar haka, kaga shi nan sai ka duba daga ƙasa shi ma hannunka na hagu ga yana an sa login, sai ka zo ka danna login ɗin. Yau ga shi nan yana yin processing zai buɗe. Yau kaga a nan shine ya buɗe mana, gashi inda zaka zo ka saka wannan username ɗin naka da password ɗin da kai create. To mu da mu riga mun yi saving ɗin komai namu, gashi nan sunan username ɗin mu da wannan ɗin. Za mu zo mu danna kawai kamar haka, za mu zo mu danna kuma login. Yawa muna roƙon ku dai idan kai sabon shigowa ne cikin wannan channel ɗin na IB1 TV, to IB1 TV yana roƙon ka da ka danna mana subscribers, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, shine zai ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku an sababbin bidiyo kan da zarar mun ɗora bidiyo za ka gani shi. Yawa mun gode. Yanzu za mu zo mu yi login a cikin wannan bidiyon. Gashi nan mun riga mun saka mun yi login ɗinsa zai buɗe. Yawa mu jira shi, gashi nan zai buɗe. Yawa kun ga bidiyon mu yanzu ya riga da ya buɗe. Bidiyon kun gani ya riga da ya buɗe a wannan sabon bidiyon da muka yi, wannan da muka yi wannan register. Gashi nan sun bani dala 20 ga tanan kuna gani. To za ka iya yin withdraw ɗinsa da zaran ya kai dala 300. To dala 300 kuma insha Allah in dai kai mai jama'a ne, mai mutane ne, za ka iya tuttura wa mutane domin kai ma su je su maka wannan referral ɗin, da kuma da duk wanda ya maka referral so ɗaya za su baka dala 10. Duk wanda ya ma referral za su baka dala 10. Kaga in ka insha Allah yau da gobe ma kila za ka iya haɗa wannan dala 300, kuma insha Allah za ka je ka cire ta successfully, insha Allah za su fita. Amma sun ce wai sai ya kai dala 300. Yawa shi yasa na ce to bara mu samu ga inda za ka zo kai zooming ɗinsa ya buɗe. Gashi inda aka sa clicking hard to sharing link to WhatsApp. Gashi nan za ka iya zuwa ka danna shi. Gashi nan in ka ga dama za ka iya danna shi kamar haka. Ka gani yanzu ya tafi da ni, zai kai ni can wajen WhatsApp. Ka gani to ni yanzu ba share ɗinsa zan yi ba, idan bana buƙata kuma wannan ɗin ma zan zo in danna copy. Ka gani gashi nan zan iya yin copy a kansa. Bayan na yi copy a kansa in je in sa shi a Facebook, Instagram, Twitter, ko ma ina ne inda dai jama'a na suke zan iya zuwa, kuma za ka iya tura wa kowa a inda yake. Duk wanda ya register da link ɗinka za su baka dala 10. To da zarar ya kai wannan dala 300 za ka iya zuwa ka cire shi insha Allah successfully. Yawa muna roƙon ku, to bidiyon mu anan zai tsaya. An kai sabon shigowa ne cikin wannan channel ɗin na IB1 TV. To IB1 TV yana roƙonka akwai alamar ja daga hannunka na dama, alamar subscribers, ka danna mana subscribers, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Zaran mun ɗora sabon bidiyo a gan shi. Mun gode. Yawa sai wani lokacin.